To shi ya iya mashin din da aka bashi ne? babur da aka bashi bai iya ba, na farko ce ne. Na biyu sun ce sun biya mai Saudiya. Wannan ba tarbiyya ba ta bokon, ya za ka duba mutum yana da kauye ɗauka da gudu tsakani da Allah fa. Mutane su lura fa, ana cewa gentleman babban mutum. In za a dinga ba da zaka dinga duba wanda za a ba, saboda ba hankali ne da wancan ma. In ya je Saudiya hauka zai musu, duk ba su kara wannan ba su Kano. Yawwa sai daga ganewa Allah zai sai karatu because sallah because warillansu because Saudiya. In ga je Saudiya kamun interview sai an tambaye ka me zaka ji ya ake kana, duk kuma wancan dizi tababbiye ne ba hankali ne da shi ba. Very mad. To yanzu ni a shawara ta kamata a haɗa ku tafi tare don kan da koya masa. Ni ba zan tafi da shawara gi, dan ina je da shawara gi ni ma za a iya dawowa da ni. Ka gane ka fahimce ni. A gaskiya zai ja zama. Ni kuma matsayina na mai hankali mai kuma sele. Ina selen kwari, ina ga mutane tsakani da Allah. Kai muka sani sai. A dinga abin da Allah zai dinga yabawa da shi, ba a dinga cewa ake yi zai je Saudiya amma shi babur. Kuma tun daga wurin dawafi ya ce zai fara jifa. Zai fara jifa tun daga gurin dawafi. To a hauka zai je musu kenan. Wajen zagayewa, ai wajen jiban shedan daban, wajen dawafi daban. Gaskiya ne. Kuma duk inda za ka je za ka abu ne. So fa can Saudiya ba ma hukata ba ne, kana yin ba daidai ba hukuncin su ba za su duba hukuncin da za su yi ma ba. Wallahi in ba daidai kai ba sai ya ma san da me ake jifan shedan din. Wallahi wannan kana musu ba daidai ba, wallahi ka shiga addinin musulunci ma kaka musu a ba za su kai, ba za in abu kai ka tsallake dokar su za ka tsira. Amma a addinin kai za su cire wa mutum. Musulunci ma sai su fige maka kai fa. Na rantsi Allah wannan ya saba dokar da ba a ce a Saudiya ba. Kuma dama sai sun yi tunanin ta ina ya shigo. Allah sai sun fara su burbuɗa ka sha wahala banza can. Sannan kuma ba ana cewa ya mugushin wahala ba. To shi in ya je zai gane a Saudiya ba wajen guje-guje ba ne ba. Wurin a roƙi Allah ya yi mana wannan zinubai da wani abin da ka shuka. Da wannan kuɗin Saudiya wanda su ƙara ma jarin buhu ko? A abuwan ma da yake zuwa sato na mutane. Na rance da Allah ko kawai. Shi ne ta ko ina ne laifi ne. Na rance da Allah zan wayata ta cika zan kawo ma ga inda yake kokawa da manya a gidan alfawali, wai mutum ya tufa riga zai ta kayye da jiran gwando, wai a ce barawon bu ya ce ba haka ba. Ai dancin man baya nunawa a kai a ko abincin nan fa na ga sai dai iba ita tafi da gudu. Yarinya ma sai ya ci gyaɗarta. Gudu bai ba da kuɗin ba. Bai ba da kuɗin ba. So kuma manyan nan ba za su duba bakin ƙawalwa su yi gentleman, su duba gentleman wanda yake kai yawwa Allah ji ba albarka da yaro, Allah ji ba albarka, Allah karo ba yari a daga kanti. Wallahi kun dora ni kan hanya, saboda idan mutumin da zai zo shawara ki ba zai duba mutuncin yarinya ba, sai ya ce kin yi kama da gwaggo ko kin yi kama da wani ne mun rashin mutunci, amma bai mun ciwo ba, ni cewa aka buska ta aka mun ji burfa. Dan wallahi hausa ka ji ka ji kyau a dole wallahi oba ma aka yi.